Waye? Kullum mutum ya dawo gida sai ki daga tambayar waye. Ƙaniyar ki ce. Waje kika gina min gida. Zo mu shiga. Ni gaskiya ba zan iya shiga ɗakin ka ba. Ke zo mu shiga ɗaki na ce da Allah. Ya za a yi a dogara da wanda yake shan giya gurin ceton rayukan mutane? Idan kin ga ba za ki iya ba, akwai likitoci da yawa wanda za su iya yin aikin. Kin gane ai? Tun daga ran da kuka yi aure kai da matanka ba ta taɓa fashin clubbing ba. Wace irin soyayya ko gani tsakanin yaran nan har kuka ce wai sun fahimci junansu. Mu muka ga soyayyar gaskiya. To me yasa kuma yanzu ta zo ta ce ba ta son shi? Ita za a tambaya. Gaskiya ba na so. In Allah ya da abin da kika ke ma za ki. Rufe mutane bai. Zancen banza zancen waje. Shi ya ƙara birkita min rayuwata. Kwarai da gaske ba laifi bane ba, mun gode da abin da kika yi. Daga ɗaurin aure sai ka ce baka zumuɗi? Za ka je ka siyo giya ne ko? Na tana don maka. Ka amma gaskiya kin burge ni. Wace ce ke? Ai hadar mijina ne. Mama za ta wuce ke zo. Ashe kin kusa ki tafi gidan ku kenan, na kusa sake. Amra ba zan iya zama da yayanki ba. Wallahi ba zan iya ba, ni gidan mu zan tafi. Wai ke halakce? Me yasa ba za ki ta hanya ta ba? Shekarunka nawa? Ni zaki wannan tambayar ta rainin hankali? Ina neman hankalin dan ban gan shi ba, balantana a raini. Tabbijan. Allah wadarar rashin zuciya irin taki na dira. Me kike nufi? Kina son shi baya son ki. Kai ki shiga hankali. Kin ce kika waye. Yanzu mu a matsayin mu na iyayenka duk zaɓin da muke maka a baya. Dan Allah ku ta kuma mun office na kun ji. Ba na son naci. To shikenan. Tabbe. Ki hakuri. Ai idan kika na tura wannan sako sai dai sakon mutuwa wallahi. Mata da yawa da kike tunani sun fi ki komai. Da Allah mu. Ina da cikin sati 5. Cikin wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin wulakanta ni da mahaifiyata. Ba zan taɓa yafe miki. Wallahi kaga kashe mun mahaifiyata, wallahi aiki asibiti bai dace da kai ba.